Topa Mama, kin san me ke trending? Isa ka fada Duk abunda zai faru ya faru. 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 Je visiting baby na a boarding school. In kwashe kuɗi na bata. In shiga mota babu TP. Duk abunda zai faru ya faru. 3 years straight Kano under lockdown. Kaduna ba su sun saba. Akwai kura fa mama na. Duk abunda zai faru ya faru. I'm crushing on the visa. Ku gaya mata za ta yadda ni ko dai in kai ta gumbuka. Duk abunda zai faru ya faru. Na ci school fees baba ya duke ni wai duk abunda zai faru ya faru. Na ɗau brush ɗin shi na goge toilet yanzu yana brush na je in gaya mishi duk abunda zai faru ya faru. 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 Yar buratai tana so na amma ba na son ta. Inda cika ba da takura min san mata ciki duk abunda zai faru ya faru. Je makaranta in yi digiri dawo in yi service. Na gama in kone resort din duk abunda zai faru ya faru. Buri na ka aure tsawar baturiya ka tura mu visa in zo ma America. I will make sure that happens. Duk abunda zai faru ya faru. In aure tsawar baturiya ba damuwa. Ni ma zan gaya ma baba ya miki kishiya. Duk abunda zai faru ya faru. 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 Duk abunda zai faru ya faru.